kana iya kwanciya idan mun tafi ka tashi. Amma shawara ce, in baka ƙaunar ƙoƙon kanka, ka ci gaba da zuba mana ido kana kallo. Sai tarwatsa maka kai. Tashi ka tafi. Na gode baba. Oh, kai ba za ka tashi ba? Wow! Haka nake so. A'a, hadda 'yar akuya? Aiko wannan zai yi mai. Yanzu abin da nake so shine ku yanka mana shi sai a yaɗe shi. Sai a yi mana babbaku ko? Ƙwarai kuwa. Well done, well done. Nan kuma fa, me kuka samo mana? Kuɗi? Yana kana taɓa ɓata rai. 5 ne, 500 ne, cas, amma yanzu na ga 4. Waye ya ɗauko kuɗin? Kuɗin nan mun ba Bara'u 500 cas a kan idona ya ba sa giru, amma yanzu na ga 4. Kunga, ku bisa giru, ku nemo shi, ku tabbatar kuma ya nuna muku inda ya ɓoye kuɗin nan. Ina wukar da za a yanka 'yar akuyar nan? Waya, hold this. Sagiru, baka kyauta wa kanka ba. Ka zalunci kanka, amma dan Allah dan Annabi ina roƙonka kar ka sake maimaita ka kaji? Insha Allah ba zan sake ba har abada. Ƙware kuwa har abada ba za ka sake maimaita irin haka ba. Ku kwantar min da shi ya kalli alƙibla. Wayo Allah ba zan sake ba. Gyara mini shi. Wayo Allah ba zan sake ba. Ba zan kuma ba. Wayo Allah. In za ki sha ne kawai ki magana malama. Su ja kunnanta cewa ta rabu da Bintu. Ba na son mu'amalar ki da Yasmin.